أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات فمن كان منكم مريضا نو على سفر وعدة من يوم أخر وعلى الذين يطيقونه فدية دعم مساكين فمن تدوع خيرا فهو خير له وان تصوموا خير لكم ان كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا نو على سفر فعدة من ايام اخر يريد الله بكم اليسرى ولا يريد بكم العسرى ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا افرج علينا صبرا وثبت قدمنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. غاشي الله سبحانه وتعالى مي قوة مي قومي قني مي يهن دني ده حسكر لانا تغنى ده ما ده إيا والد إيكو ده إسرانة سلكي الله يا بام إيكو حلو سرونا هو ده أكي ما إنكيا ده بلدن سنجي لاين سلب سلب وان باي وان وفجران قيارة جسكي يوم قومي بعدين قومي باسي دن تناسة دكاونا موحد ورمو دمهل تشمو شيني الله إيه أولنا لنا رتعي ديلي دشاء تاكواس يو تنبيو شكرا سدبو بيد عشرون دميو ملالية تأنا بإيسا أما كما يريد ما لمن تاري يسوكا شي دليل وانا كراتو شيني وسو يا رانا أكسامو قدا بيكو wannan yara Allah ya daya su rayuwa ta addinin musulunci iyayen Allah kai sabai musulmi za su yi cikin sauki yaran da iyayen su mata Allah ka fitar da su ran zafi lafiya ka kare su daga kuna tarwon zafi da wuta albarka nan da Qur'ani masu neman bayar irin wannan ba su samu ba Allah ya ba su wanda Allah ya ba Allah ka taya mana ruku zura'a da kake ba mu ko muna raye ko ba mu raye Allah kakka bari zura mu tilala ce albarka nan da Qur'ani kaga shi wannan farin gida baya ta yi kyau tunda ran mai gida duk abin da ya faru za a ce a zo a karanta Qur'ani
ya kuma kashi bayan bayan da rayuwa ga zura'i yadda suka tsada mahaifin nayi su ma sun dasa su ma Allah ka sa zura'a su ta dasa zura'a zura'a su a dasa ai tai haka ranar da kiyama za ta tsaya eh aga an tattaro ga iyayi ga ɗaɗa ga jikoki ga tattaba kunne ga duk a tattara a tayar janna Allah ka yi mu haka da ƙarfin sunayenka Allah ka samu gama da duniya lafiya da mana maganin dukkan fitina ya ubangiji ka sa ƙarshen mai kyau dukkan wata fitina Allah ka yi mana maganinta Allah subhanahu wataala ka sa ƙarshen mai kyau don iyawarka to mala mutala karatu ne wanda mun tada malamai da yawa kowa ya tofa albarkacin bakinsa an ce haɗu da yawa maganin ƙazaman miya shi ƙur'ani ba a maganin shi sai dai ku iyayen ku ko bane da ka ga wasu sunyi sun bar ƴaƴa ƴaƴan da ke gayyatarwa su ma a zo a yi su ma su yi in ma mu dage mai abin da za mu yi tunda kwanaka na musan kusa ƙarewa sai in an yi sa ka ƙarar a san ma a sake maimaita yanzu haka sai mun sake maimaita shekaru ko hikimar mutula da buƙata Allah dai ka sa mu shiga da imani ko yanzu za a ko yanzu za a Allah ka sa mu shiga da imani wa qala allazina kafaru aidha kunna tiraban wa am wa qala allazina kafaru idha kunna turaban wa abaghna ayna lamukrajun to kaji Allah subhanahu wataala na ba mu labarin manyan masu hanjin waya waɗanda ke yi dan yau ba su yi dan gobe to yau din ta ƙare da yawa waɗanda suka yi waɗannan maganganun ba su bayan ƙasar nan suka gasa ta kafirai suke cewa ai za ku na tiraban wai idan muka mutu kashi ya zagwai fata ta lalace ba sauran tsoka jiki shi ma kashin ya sha ruwa ya sha rana in ka murza za ka ga yana murjewa ya koma mai kura ko gari wai yanzu a irin wannan halin wa aba'una da iyayenmu a yi nala muku rajuna za a fitar da mu wai har a yi bincike a yi hisabi wai har a ce dan wuce ta dan aljanna ta yi suka ce wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba to ya aka yi لقالوا إذن هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين لقد سكت حقيقة وإذن هذا نحن أنت لي أنا ممكن وانا على القول أنت لي أنا سوى زاء متزاء تشكوى فوق غنية تقدر وإن إيهي إنك كننك كنت تنجد وتتجاوى ko da ku shashe ga nan duniya ce kawai in an riga an mutu daga nan to kuma sai a wurga ta wani magana a tashi ba a tashi wa aba'una min qablu da iyayen su suka ce an da yana ga musa kan in ha ba illa sadiru lawalin suka ce wannan ta sun ya ce ta mutana farko akwai al'umma da dama wanda suna ganin cewa in ma an mutu ba za a tashi ba sai ka faɗi ba kai da kanka ayyuka kake nuna cewa eh akwai alama ta kaya da cewa in an mutu za a tashi kai zan mutum da ke kaka mun cin ka ko ya yanke shi an yi yana tunanin ko an mutu a tashi kai da yana tunanin in mu an mutu za a tashi in mu an tashi sai an yi hisabi wani abu nan da sai an rage shi kada kawai ka ga mutum ya markaye da mutane ya bakara mata ciki kawai ya koma gini a yi da shi cikin mota ya sa gara na kawai ga shi ya dawo kawai da yawanka a yanzu cikin buwa kawai na shaƙe-shaƙe iskar maza ce yau kira ne in kuwa ka koya zai baka mu wannan shi yake da aka masu kifa kajiya ce ya dani ba alƙawarin allah haka kawai daga an ya irin wannan abubuwan ana tunanin an mutu a gashi kawai da wanda za a ga yara ki ce mutum kawai ya kai shi bayan gela ya ɗaure kawai biri cikin daji kawai ya ɗaure shi tam rika buga waya yana cewa miliyan kazara a baki akwai abubuwan da mutane ke yi wannan abin in ka fasara shi ba sa tunanin in an mutu za a tashi in an tashi za a yi hisabi da al'umma sun yarda cewa lahira gaskiya ne wasu abubuwa da sai rage su kai a tsaye da kai gaban Allah a rika binciken ka irin wannan miyagun ayyuka da aka tara
ya ubangiji kai mana kuwa bamu lafiya zama lafiya kai mana maganin dukkan fitina dan karkin sunayenka bada matsala mi Allah ke cewa qul siru fil ardi fazuru kayfa kana aqibatul mujrimin qul kace da mutanen duk duniya siru fil ardi alƙayawo alƙa tafiya bayan ƙasa inji Allah in kunta qadziru qasidu kullu kayfa kana aqibatul mujrimi yaya karshe ne agun bayi da ke mugun aiki in karshe ce zo ya yake kasancewa karshen baya kyau duk mutumin da kaga yana shan giya yana zina wanda kaga yana tsata wanda kaga yana kisa kai da wanda za ka ga an ba shi amana ya canje dukiyar maraya wanda ke kwaran matar shi da matar da ke haƙinta miji ga mijinta kuma ga wani saurayinta canje ne ko ga wani farzanta ga wani bajawarinta canje ne to shi ba a cewa bajawarin shi wannan ko tunda dai da aurenta abinda yanzu mata suka sa gaba kina za a ga mace ga aurenta amma da hidima ta san ta kawai sai ga ta san yadda za ta yi bige-bige ta samu kuɗinta ba kunya ba tsoron ido marasisi kawai hello kana yana dalin kuma ga mijinta kuma ga wani mijin can tana kira mai dalin wai ina za a ada wannan kayan to ku rika yawo bayan ƙasa ku ga masu irin wannan mugun aikin ƙarshensu in ya zo ya ake kasancewa ku lura da waɗanda suka zo suka yi almandahala suka kwashi kuɗin ƙasa suka zalunci al'umma in ƙarshen ya taho ya ake kasancewa suka ce babban mutum ne a ce gashi gidan yari babban mutum ne suka ce a ce gashi paralysis ta kama shi je ka innan hukuma ba ta kama shi ba ana ganin wane ne ai yana da yara ya dasa wane to shi Allah kai ka dasa shi billahi alladhi la ilaha illa huwa sai kale ya lallabe ka sadab sai ka je kewaye ka hidda riga ka hidda ka buɗe shawa kana wanka sai Allah ce mala'ika ku kare mace a cikin wurin ba masu tsaron ba komi e gwararra cikin kewaye billahi alka ta yalle kala kawai yana haifarwa sai da ba hannu ba kaba kuma gashi yalla bai gashi fanar bai gashi alhaji wani gashi ga kada girman ga yaran ga matsayin ga komi sai Allah ce mala'ika ku kare shi wallahi sai ga an yi dogon mutum da ke waje ta ka kawai alka sai ku kawo mota shi Allah ba a mai wasa ba a ganganci ba a nuna mai ƙarfi ba a nuna mai jan ido ba a murza gashin baki ba a nuna mai ci da biro ake yi Allah ba a nuna mai wai kai makaranci ne kai malam ne kai gobe da nisa ne mai Allah ƙarfi mai to wallahi duk sai ka gama kun haɗa Allah siru fil ardi sai fazuru kai bakana ake mato jirimi duk mugun bawa karshen shi baya ya al'umma musulmi duk abin da yake ba daidai ba a bar kai ka tashi amma da sharfi in ana so karshe ne idan ka so kake karshen ka yazo da kaskanci da wulakanci to sai ga wannan mugun aiki wai yanzu abin da aka sa gaba kenan maza suna barbaran maza mata na neman mata matan aure na neman maza waje na neman matan aure wai har ka je mutane a majalisa ana maganganu kuma manya masu haka yi ba yara ba to wanda ne yake ga neman mata mai alzi su ga matan aure wanda ko suke kamta ba ruwan ka duk abin da aka yi ba ruwan ka kai jama'a ran ku mutane wannan duniyar da muke rayuwa a ciki wake wannan aiki wai ba ku tunanin a ɗorku da Allah ne kamar gobe ne maza a tattara bayi gaban Allah subhanahu wa ta'ala a yi jajimin a yi hukunci kaga an tona mutum asiri da girman ka mala'iku ba ruwan sa da girman ka dai rishin kunya ka ba ka wa Allah rishin kunya Allah kuma yana nan malakata ba duniya ba ce in ka tabka wata tabka ka yi wu a raka sai wallahi yana ne ka sai biya ce ne ai ka kuma ta mai nisa ba yi zai da ƙarya kake wallahi ya dan karle kun ba kana gani ya gudu ba ana ya gudu sai ya dawo ka kuma ya zo ya hidin da mace komai kuma ya ce ta yi shi shi Allah ba a mai haka nan to ku duba ku gani ƙarshen masu mugun aiki maza ne ko mata ya yake kasancewa
kashin din yazo baya ce aje ya kina san kashin ki yake tijara halin ki aje ka san kashin ki yake tijara halin ko wa tijara halin sa ko mai tijara halin sa mai aiki kyakkyawa Allah ya alƙori shi kuma kashin shi wannan yana zuwa yayi kyau sa kashin mai kyau to sai aka yi aya ولا تهزل علي ولا تكن في ريق مما ينكرون شوف دنگنين باي غا حالين da suka bada ai to suka riga suka takuro Allah irin halin da muke ciki yanzu kasan zaman lafiya yayi karanci amana yayi karanci na rafi da Allah barkallan gemu mutum bare kan wande babbani ne shi bare kai da kai ta baba kudin din suka hada karam sun zaka ga ga game ga talaka ga wando ga waye assalamu alaikum wa rahmat wallahi da yalin ke ka shike na sai Allah ya rangwata ma wallahi sai ne ka koma je ka tsaka idan Allah wai ustaz da shi wai ustaz da shi haka kai kawa kawa da matarka kai kawa kawa da dadanka wallahi da ga shi da lutse sai mu bari ga sai rike ta wallahi rip wallahi to fi hatara Allah subhanahu wataala yana cewa duk ire-iren wannan in ka ga wannan bala'i ya yanko ya rike irin wannan kiyama ta tsaya an zuba mu mutun sarka an sa mala'iku na dukan sa ko kanan uwarka ne ko kanan ubanka ne wala ta zama ka kai baki ciki a kansu kullu kullum makirci dan kai ka tsaya ma gaskiya duk abin da yake na daidai shi kake kokari kana yi duk abin da ba daidai ba kana kaurecewa to duk irin sharri da azabi da wulakanci da cin fuska da za'ama kar kai baki ciki kar kai baki ciki wala takun fi kar ka kasance cikin kunci min mayan kuruna da makirci da ake kullu ai mun musamman su kawo karshen kuwa to sana ba ana rage mutane ai da kuwar ka baka wannan asha mai yake da kuwa ka cikin unguwa ba ko gani ba ba dole tije yake da kuwa a kawo ba duk matan unguwa sai sun yi to wasu na leke a kada kwankwaso ai gwabo ai iya shege mu baka hana su ba sai ne karatun qur'ani za ka hana duk masu irin wannan maganganu la ta kun fi rai in min ma kar ku kasance shi ko ci fi hakuri haka Allah ya ci in Allah ya magana akwai masu wannan magana ko wala ko mata akwai wanda za ka gani yanzu za ka ga mu gaskiya saboda Allah wannan mu abu za mu ji mataki ka mu ka ji mataki Allah zai ɗauki mataki kanka eh ne ana nan sai za ka kurkura ga ma billahi alazim ka kan roba roba kawai kada magani eh ma irin jiwin nan na iyawa ka zo sun wani jiwi suke na gwadanta kawai na dai zai ga kawai ya juya fau kai kuma ka zo sai wata da kai kawai sai ce inna lillahi wa inna ilaihi dole za ka anta zai ka kai da kaje azuci kuma ya dauke ka ta kata ka je zudda ka bata garan asibiti a ce to kudin dori da kudin asibiti da kudin magani da wani sai ce wallahi ni yanzu ma na fito dole wallahi a dawo gidan ku a nemi kudi da wa kai ta zaka dauki mataki ba sai Allah ya dauki mataki a kanka ba a wa Allah haka ne ɗan uwa maza da mata ku yi hatara da jayayya ga Allah maza da mata ku yi kokari ku yi biyayya ga Allah maza da mata kowa ya gyara halinsa ba wai muna karkake kawunan mu ne muna cewa mu ba ma saban Allah mu ne na kwarai mu muka yi kowa wa'azi da ake yi gyara kayan ka ne ki kokari ki ga me ke tsakanin ki da Allah ba musamman ki tsakanin ki da Allah ba je ki gyara saboda me in kin gyara rahama Allah zai baki mu kuma muna farin ciki dukkan musulmi ya samu rahama idan baki gyara ba ba zaki wa Allah dabara ba ba zaki wa Allah wayo ba kai ma haka arji idan baki gyara ba zaka ga Allah kai mata shi ne zaka ga wa Allah kai mata shi ne ka iya rawar disco ka iya kawayawa party in an ce an bi jeji an fara rawa kai baka gaziya kamar madari kake ko ai hankali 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 rayuwa karewa za ce ko rayuwa ba ta kare ba akwai tsufa ko wani ciwo na lantar shi kuma bai da magani shi ne tsufa duk tsohon wanda ka gani ta kure da babbar riga in zai anshi abu ko zai ba da abu jikin na rawa hannun na da saurayi ne wallahi da saurayi ne duk tsohon wanda ka ganta ta kyakkyak da ɗan icce ko da wata sanda
inta jidim dim dim sai ta koma gidan ta raku din sai kun mutse sannan ta kama hanya ta tare yan mata ne masu ado da nono da yanzu ina abin yake ya kare karhin ya kare so ba ya zo to ashe ko haka kawai da Allah ai ta bin bayi haka Allah zai magana bayi kai kin bacin mutuwa na rama yanzu ashe baban ku nana wanda ya yi baban ku nana shi ma wanda ya yi shi nana shi ma wanda ya yi shi nana kakan ka waje ku san ashirin da wani abu suna nan duk ga sunan zuba kawai kai ka dauke da karfi sai ka je ka nemo ka kawo musu ka tada wannan yayi zawo wannan yayi amai kai ka tada wannan kawai na kuka ka ce masa ya akai ne sai duniya ce kawai ta dace ni Allah ne kawai ce ni duniya ce ta dace ni kawai tuwa ya tuwa mutum ko ma ke kamar yaro karfi fa Allah ne sai ka ga kana ta gaganiya kana ta wahala kayan su dauka ka wanke mushi abin da yake bukata iyale ya gurgudo kai mai ran nan da wani ba koya ba sai ka ga shi kawai ga ma yana kuka ce subhanallah mamara me yake ba kuka ne in ban da kafin zaman yara ne ga sunan mun mai su mu hayalin su ba yanzu ne mun yin wani ke ji ba mu iya bani abinci kullum haka nake yi nan da ba ba ka amince da ba ka mutu ba yayan nayi sai sai ba mu yame gome ko ku hakuri in ne ka tsaya musu hanyar Allah duk irin bala'in da za a ma kar ka kasance shi ko ci haka Allah ya ce duk irin makircin da za a kulla ma kai dai kai hakuri kuna gamantakewa da al'umma sana'a kuke sai ka ga kawai da wannan ya tin karo shagon ka sai wannan shi a abin ba mai ya dogo ne na ka ba mu ke so ya tabbatar da kara da shi sai ce ne lokaci karo shagon da ke da shi ciao kar a sai kai ka a gurin ka ka a saya ka karo ko kuma a an ce muna ce bai da kyau Allah suka yi ka marasa kyau to kai in ka gano haka abin da yake sai da in ka zume san shi in mai jagora sau da kafa ka zo ka da shi ka sai ba mun lafiya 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 ka so alhamdulillah wannan ne yana sa ka rana sai akwai original kiradi ne mun ka inda yake son mai kiradi sai ka zo wannan wurin eh gashi na eh shi ne wannan mai shafa sai kuma ne ai zuba ai ta tahiya billahi da sai ya kwashi kayan kunya ba zakai shi da kanshi zai ce Allah da halina tin duniya Allah kai mana kira da imani to sai aka yi yaya wa yaqulu lamata hadha alwa'du in kuntum sadiqin da maza da mata ana wa'azi cewa kiyama za ta tsaya yanzu in kana ma matashi wa'azi na rantsi da Allah bai sauraron ka yadda zai ta fata lokacin shi na sauraron ka a'a ya hisa kawai ya tafi a je a ce DSTV ne ana wrestling ko ana kwallo ko waye da sauransu to shi ya gane haka maka zo na kana gane Allah ya ce ka ba Allah ya ce a barka ba in so kake ka ja hankalin matashi ko addini ne zuma mata ciki billahi lazi alaji in dai addini kake so yanzu na ka kirkiri kungiya ta addini nan yanzu amma ka zuba da maza da mata ka ce ai ta shagari ba komai na rantsi da Allah inda aka yi baka kamar yanzu wallahi dan aran da ke cikin ta illa masha Allah Allah alaji musamman a rike da wasu rane kun da ake fita to ana dan tashewa a ce kuma wannan abun in an yi akai ko yanzu ba gani ba a da ake ta abun nan in aka ce cikin aikin annabi ne ba ga da ake layi ba billahi alaji alaji wutaje da mali kai sai ga kawai ngaha ayi gaba ayi gaba ayi baya ana tashewa dan ma'aiki to me yasa ai abu ne na nishadi ne sai ga jama'a ana ruga da gudu yara kanana ma sai ga yaro ya rike kai wani ya daya kugo yana tai yana ci dan ma'aiki saboda ni kai in karatun qur'ani ne zaka zo so kake sai ya gane da yaya sai yadda Allah ya duba da gudu ne kai da shi haka abu ne yake ne kai Allah addinin ne sai sai an yi hakuri amma da an ce za a mutu ko ya kuluna mace hadar wa'adu ko ya shine za a mutu in an mutu ne za a tashi a ga ya musu ma in dai gaskiya ne to masu wa'azi sai an yi hakuri wani ma gaban ka in kana wa zuwa ga kawai da sai ya tin karo ka ko sai buga musu garu ka kawai da ya buga mutu ka ko sai na zai bur na bare bare har da aka yi hakuri wata rana za a ga kawai mala'ika ne ya zo kawai wuru ya rike shi kuma dole a rasa haka zai sallama don haka a bar izgili
maza a bar izgili, mata a bar izgili, musamman matasa masu ji su kamar yadda ka san kwata-kwata rayuwa haka za ta dore musu. ‘Yan mata ku yi hatara, ku ga yarinya uwarta na kira tana mata faɗa, tana nuna mata abin da ke daidai ko za ka taka mata. Ku yi ta inda kai, tana gani dole uwar za ta yi wanke-wanke, uwar za ta yi abinci, uwar za ta kwance kawai. Ga waya ta kawai tana can tana ta chatting da samari. Ire ta biyu daga wannan kangara da take wallahi wannan ya burge ni wallahi ma ni sifi ya kar barin da ta fara ma dan bala ne sikrasu sake ta ko a mai ne ne ta dan tas ina ga abin da ya dora shi ma na abin nan shi ma yana san haka yake in yana da naira 1000 uban na da 200 ana san ai ce wani akai ni ka wallahi bai ba bai wa ko shi ya da kai dai ba wa ka are ji biya mu abokin shi su shiga kallon kwallo ko rasule ko wani abu makamancin wannan wanda dare ya sai da shi cikin gidan kawai na harbin kwanu inda mai na tona ni ni wai wai wa mutum wa ayaba tuko ne ke kai haka ake to rayuwa ta duniya dan uwa ku bita hankali ku kyauta ta mu iyayen ku kyauta ta mu iyayen Allah subhanahu wa ta'ala ne yadda ya halice ka ba ka san za a halice ka ba wallahi haka zai kashe ka kuma shawarta ka to shine yace idan kana son in mutuwar ta zo ta zo maka da kyau ke tunarawa ki ji da kike ganin uwarki ai ba kauya ce ba ta waye kike kin yi karatun boko kin waye saurara a ta wannan tunanin kasa uwa da uba Allah ta ya kyautu ta musu dada ku kyautu ta miki yayi a kwana a tashi duk abin da kai wallahi sai an mashi matsala na kai ma haihuwa za kai ƴaƴan su dinki gallaza ma ai abin da kama iyayen kake Allah ya ce wa qadira rabbuka alla ta'budu wa qara rabbuka alla ta'budu illa iyya uwa da uba fa wa bil walidaini ihsana imma yablughanna imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma fala taqul lahuma ufim wala wala tanharuhuma wa qul lahuma qawlan karima Allah subhanahu wa ta'ala shine yayi doka yace wa qadira rabbuka alla ta'budu illa iyya doka ce kunci ne to haka Allah yace duk duniya kar ka kuskura ka bauta ta ma kowa illa iyya sai Allah diye da za a jiya diye da za a jiya kar ka kuskura ka yarda da tsarin kowa din ba na Allah ba magana addini dai ko a'a magana wai rayuwa ta duniya a'a wannan ma abu ne na ilimi kawai je ka karanci daktar naka je ka karanci zagin noma je ka karanci waye waye to abu ne za ka yi hanya ce ta a samu kuɗi amma maganar bautar Allah kar ka kuskura ka yarda da bautar kowa sai Allah maganar tsari kar ka yarda da tsari na kowa bangaren addini inda ba abin da Allah ya ce ba wallahi annabawa haka suka tsaya sanan na biyu sai ya ce ma wa bil walidaini ihsana uwa da uba na kyautu ta musu wanda dai ya san uwar shi na da rai uban shi na da rai ka kyautu ta musu haka Allah ya ce ba ni na ce ba Allah ne ya ce imma yablughanna indaka likibara ahaduhuma idan ƙarfin su ya ƙare kai kuma ƙarfin ka ya kawo ɗaya ne daga ciki uwar ce ke da rai ko uban ne ke da rai wala ta kulla huma aw kila huma ko su biyun ne akwai uwa akwai uba ka sa ko wanda Allah zai ma wannan baiwai zai tashi gaban uwa da uba wani yana tashi sai ta da ba uwa sai uba wani yana tashi sai ta da uba ya basu sai uwa wani kuma yana tashi sai ta da su duka ba su ne ke uwa yi hatara ka san akwai wani masifa na nan wanda ake shukawa cikin gida a fatar ruwa ta hitar da tsiro ta girma ta sayu kai ba ka gane sai ta yi inuwa sannan ka ka tiran ah ko wani bala inuwa ai gidanka aka zuba mai ruwa aka nemi shi aka komi ka san akwai matan da ka yi wahala ka auro ta an haihi ɗaya an yi komi yau ƙarfin su ya kawo ƙarfin ka na ragewa sai ta daga nuna mu in kuka biyan uban ku ba ku tara komi in kuka yi wani haka za ka gani a jiki irin wannan mugo shawara sai ka ɗabu ya da uban shi duk abin da ya samo daga magana shi sai da uban shi
in wani abu ne haka zai tara yayin ta abubuwa kai ba ka sani da kaga ana neman ka kwalabi ta faru ya ji aka ga wani bala aka zuwa matsayaci an kwa aka shi zuwa shi cikin irin motar nan me take Black Maria ko irin Hilux din nan yanzu kawai an dauro shi baya kawai ana jira wa sai na baba na kuke ga wannan kai kaga ana neman ka kwalabi ne ya amma alƙairi ne kawai da shi sai kuma shi ya ka ku haka mata ku ji tsoron haɗuwar ku da Allah wallaba ƴaƴa da iyayensu war nuna cewa wai danki wai ke kadai ke da haƙi da shi a me yasa ba a bar ke kadai kika samu kan ba a kika ne ne shi ya zama cewa naki ne to kai da ko da kai sa'a da irin wannan uwar da irin abin da Allah ya ce ka mata ka mata inda ta yi labarin ta irin wannan aje shi nan wurin mahaifinka mahaifinka ne fitau ta ba mahaifinka duk irin abin da ake yi bakin gwargwado ka dauke dawainiyar gida iya abin da kake iya ba wani fadan haka za a gani alaji an haife shi wani na dawainiya ne shi sama da shekara 5 sama da shekara 6 wani shekara 10 wani sai an yi shekara 15 wallahi wani sai an yi shekara 20 dan uwar shi bai ta ko na ba sunan shi game da yaje yaje ne mashi kawai alaji in sallah ta sai da kace da kana ka da wane ne da wane ne kuma yana da yarinya cin ne ta kashe mata kudi kai ga kanan na masallama na neman gagare ka kai kuma ya'a ya'a Allah subhanahu wa ta'ala ta kuke ta mu iyaye ko ya ya kanin kai kawo ka ce maka mu mahaifinka da ka ce maka mu mahaifiyarka kannan ka bakin gurguro dan aiki ne kake yi sana'a kake yi dan ka tara ba madadin mahaifinka sai ya zo ya muku dinkin sallah yayi waye waye da sauransu sannan sai ta da kawai ya fa dan sautin mu a tawaka ce inna mana kawo mu dan yari biya ce ba wannan adanka ya ce wannan dan Allah tine ma da barka Allah saka lalace dan banga dan asara haka zai ce ko kake addu'a zai yi ce ba na Allah sa albarka shi da kanshi zai rika tunanin ukka da kaga Allah wallahi Allah shi mai albarka ranan ko sai zo ta da ka kawo dan tura maka ta muna guda bi dan kallon ka ƴan mata ka ce a dinka musu to kaga akwai abubuwa da dama wanda masu gidaje kan zo ya musu tsaye a rayuwa in sun mutu ya za a yi matan su da ƴaƴan su to da yaga kana irin wannan abubuwan ya san in Allah da ko kai da rayuwa zaka rike yayin zaka rike mai yayin shi Allah ne ya ce ku kyautata ma iyayen sai rashin lafiya ta kama tsoro kar ka zo ka gajiya da shi to ai na kashi a sauke ko mamsa na kashi kawo wannan general na zama sai da muku jami'ar ka santa ciwon nasu an ce ba na asibiti bane ba to nani ne ne zo ku yi hakuri da iyayen ku zo kuma ku yi hakuri da iyayen ku yadda kai baka da lafiya haka yake dauka kudin shi ya bada a ce a kai ka asibiti in an dawo aka ce kaza kaza ya ce a koma in an kwantar da kai asibiti bai cewa a sallamo ka da tsinin tsiya haka zai ta buge buge har aka samu ka kawo haka yanzu kai kallin ka ya kawo shi nashi ya rabu sai ka wulakata shi shi yasa ɗaya ga su nan za ka gani da yawa suna tare da baki na iyaye ko ubanka bai ce Allah ya tsine ma ba irin abubuwan da kake shifka a cikin unguwa sai dai a zo a ce mai ɗanka wane ya yi kaza wane ya yi kaza ya kwana da bakin cikin ka ya tashi da bakin cikin ka ya za a gaba haske ya za a kai gaba kai ko ba a ce ma komai ba a sa ido ai ta shi ne hankali haka ɗan mata wai ita ta waye ai ita ta yi karatun boko ai ita waye waye yaso za ta shiga kitchen yaso za ta shi sa zuwa sanan ɗan matar alaji da yawa daga abinci ake kashe a wuri ya je gidan abokin shi an yi abinci ya ji da daɗi an canye ranka ta kaf tana ta kamar yayi amarya ya ce bari yayi waye ta yi abincin da an zuba abincin aka zuba miya sai kaga ruwa ya fara yayi nan tatta sai yayi nan tumatur yayi nan ga taliya tsakiya ga shinkafa ka sa ko da zaka tabo ina zaka taba ka ji daɗi ruwan zaka ɗebo ka kurba ko ko shinkafa to sai ne ya zuwa aka gura mata ga yadda ake da yawa ɗan matan za a gani da ka ce tuwo sai ka kawo dinanta ya ɓaci ka yi tambaya a tawo ɗan indomi ɗan shinkafa ɗan tale ɗan dai abubuwa shaf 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 ƴaƴa maza da mata Allah ne ya ce ku bi iyayenku
banda uwa tsawa banda ma uwa tsawa Allah ya ce haramin ne ba a yin haka nan masu aikata haramun ɗin kawai yanzu ga shi nan abin da yawa dole za a ga yanzu uwa za a ga tana ta ka tsantsan uba na ta ka tsantsan da diya ga samari yanzu masu jin tsoron Allah masu da'a masu wani irin aski na biyayya ga Allah da ka ɗansu kai ka san masu jin tsoron Allah ne kawai ka ga yaron gama ya buga ma wani uban tun tubusa kai kai da ka ganin wannan wurin diyar billahi la ilaha illa kai ka san cewa da an kuskure ya ga dan shau shau yanzu ya rubu ne ma diya wallahi ka ya tsoron Allah yake ji kuma wallahi wai kai uba irin abu na da diyarka ake so ya ganka kaga yana rakubewa ga bango ya durƙusa yana jin kunya ta kasar za za ga yana dan fita cikin da ƴan wace yana dan garza wai a ce waye ne ta kawo waye gidansu irin asafa din wai hannuwa kaga yana wani wai shi ka jar duniya kai duniya na akwai abubuwa haji sai za sai ga sirki kawai da kawo shi diya an aka kwatsure zai zo matsi shi billahi la ilaha illa huwa shi da ni da na san kai karamin mu wai sirkin ka ke ga amma haka sai zamani ne ya zo da'a ku yi hattara da duniya ku yi hattara matukar ba ku bi iyayenku ba ku yin albarka matukar ba ku bi iyayenku ba wallahi ba ku yin albarka kuma ba za ku samu masu bin ku ba duk abin da ka ma iyayenka wallahi ka shirya ga yana kai ma sai an mashi to Allah kai mu lafiya da imani ai kokari a gyara ko ji ko maza da mata kowa ya kokari ya gyara ɗan mata halaje ƙarya alaje ƙarya ku tsaya ku yi da'a ku biyayya ga iyayenku idan mahaifin ke kawo ne ce to wani zai zo ya kin zo ki ga shi ki godiya ki ce alhamdulillah ya ce alhamdulillah baba ya Allah sa albarka ki yarda da wannan abin daga bakin ki har zuci billahi alazim sai Allah ya samu wannan abin albarka kin zauna lafiya ba kuncin ci ba kuncin sha ba kuncin sutura amma da kawai da kabo kan abin nan aka tada kana sa Allah rama wani mutala ne ya girgiza hula haka kunni ya ce kai haba wannan ke kinga abu wannan kan ta kusa ne haba ni kusa ran shi ina yi irin waɗannan biyami suka ci ne suka ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai Allah ka kai mala kira da ni mana mutala me Allah yake cewa ne qul asa ayyakuna radifa lakum ba'ar allazi tata'dilu kullu ka ga ma mutanen duk duniya ba wanda ake shakka yaji a sai kusaici bala'i da masifa na Allah in ya kuna radifa lakum ya kasance jire da ku kuna cikin wannan bala'i sai ku ga wannan kuna cikin wannan sai ku ga wannan ya kasancen sarbi da kazan ya wannan sai wannan ya tawo da kazan ya wannan sai wannan ya tawo da kazan ya wannan sai wannan ya tawo malaki ne ga yana billahi kai dan Najeriya Allah sauki shi yasa duk duniya kowace kasa ita kai dan Najeriya shi sai ya zauna da an tike ba lafi sai ya saba shi dan Najeriya ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to alazi yanzu bi ba ga cikin irin masaikun da ake kuma sai ga wani bala'i ya sallama kowa sai ga dan Najeriya ta kai shi ma wannan ya tawo ana nan da shi kuma sai ga wani bala'in yaro shi ma sai rungu ma kawai ya shi ma a bakan gida dole haka ake rayuwa na ci da mazan da matan binni da ƙauye yanzu ka diba ga mutanen da za a ce an faso daga ƙauye a tarda ko cikin garin ku a dirka bindiga maza na gudu mata na gudu ka kama hannun yaron ka kana ja kana ja in kaga abun bai yiwa ka sake shi shi ma ya wajen shi kake tun wa duniya kamar an tsere kiyama wai kuma wai irin waɗannan ne wake tattaruwa ana ɗan gudun hijira kuma sai ka je ka tarda su suna lalata suna ishe ne su ma kai ɗan Najeriya kai da bala'i ya koro ka kuma ga wani bala'i na kana kwakwalo shi in ana fama da tsadar abinci ana cikinta sai kuma sai ta kaya ha gani tun da dai wannan mutanen duk dai ba san abin da suke ba sai a kawo wani gurbataccen mai a kawo muku cikin ƙasa a tunsula muku ɗan motoci ne ke gare ku masu arzikin da sauransu sai ka ja kana kai da zani kana wuce shin kai sai mutu ta rika fuk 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 haka za ka dole dan abin da ke a
akwai sai ka je ka kira bakanike a ce mamai ka sha mai ruwa a tsotse a yi goge goge shi ma bakanike ya tuce ka abin da ya tuce ka a tada ma motai a ce ita tahiya kai kana fama da tsadar abinci kuma sai a dawo kana fama kana fama da tsadar man da zaka tuka abin hawan ka je wurin neman abinci kuma ana nan sai wani bana'i ya sunno yanzu ga azumi tafi wannan tsadar man wato ina magana dinki sallah in ba Allah ya ce muke kama tsadar mutaraka ce ita ko tsadar man kaje ita kuma dan hauka yanzu da an ce siyasa sai ka mutu yayi to kawai yana hiddali ana sai wani wallahi billahi alladhi musaywan sai wani to kidan Allah ka koma gurin Allah ka je ku gyara kai da Allah ka ji mutane ana ja hankalin bayi amma kubu cewa suke yi duniyar nan kullum matsala karuwa take ba a neman sauki Allah ka kawo mana sauki amin ka ba mu shi wakamani masu tausayi yanzu ka duba ka gani a cikin tarihin labaran nan sai ka ga cewa wani guntube mun mutum za ka gani a kasa ga kudin ga mulkin an bashi ga kudin ya samu amma sai ka ji wani alman dahana yayi wuk ya kare ce ko kasa cikin mala'i shi dai yazo kawai daga shi sai matan shi da yayin shi a ce yana da gida yana da waye yana da gidan gona yana da motoci kaza kaza dangin uwar shi da dangin uwar shi na san cikin matsala a da kawai haka ake rayuwa daga shi sai matan shi da yayin shi kuma isu matan da ka tara ko matar da ka tara dan wani in ya riga yayin ɗaya ta rike mai makogoro sai dai kai ta san waje kai yake shege ka dawo amma ba ka kara mata kishiya kai wahala kai sata ka tara kuɗi ga zunubi dam baka taimaki uwa da dangin uwa da dangin uwa ba kuma da rashin kunya kawai har da irin wannan kuma ake gina masallaci wanda za a samu sauki wanda ba a samu shi a ji na ce ma wallahi ka je wa mutanen cikin bala'i ka kwashe kuɗin na ƙasa baka ji ba annabi Allah ya gaya masa cewa duk wanda ya kuskure ya ci gululu ya kwashi arzikin da ba nasa ba ya ce nashi ne Allah ce sai ya zo da shi ranar tashin alƙiyama billahi zai ka Allah ce kuma ni na ba san manzon Allah ya isar da wannan sakon tun da gashi na mu ma mu kai ne da Allah ke cewa wa ma qala lil nabiyyin an yughal kaji annabi Muhammad Allah ya ba da shaida guarantee nan ya ga bace bunnunu ba bace arzikin kasa ba a ce gashi wannan arziki ne na ƙasa annabi ya rika kamta dan saboda matan shi da ya shi Allah ya ce annabi bai haka ba annabi Muhammad bai yi ba gaskiya ne haka Allah ya ba da shaida gaskiya ne a ce kai ne commissioner ko kai ne wani daraja ko wani DG ko wani sakatare ko wani gwamna ne kai ko waye na ƙasa ko koga ne dungurungu an baka ƙasar duk ka ja wanda kake so ka daddasa su kuma kana ji kana gani suna kafta arzikin ƙasa ba ka ce akwai saboda ya halalta ne to tunda annabi bai yi ba ya Allah ya ce wa man yaghal yatib ma ghal yawm alqiyama wanda diye hadinci ya alman dahana yayi gununu ya kwashi arzikin ƙasa ya koye dan ya zama wani abu da ji dadi da shi da matan shi da yayan shi Allah ya ce to saurara ka ya tabi ma ghal yawm alqiyama ranar tashin kiyama mala'ika ba sa ya makare ka dan uwar ka sai ka mai duk azikin wallahi sai ka mai da shi kai Allah gani mai qur'ani la ilaha illa nan mar mutala mulai kokari mu jar halayen kar irin wannan kutukuran alaji wanda barayi ga sunan alaji da bakaɗen motoci muna kallon su ba da zami ranar tashin kiyama mu zamo ɗan kallo kana ce to kuma ku bi shi ai wurin mu azan banda ɗin shege banda kuna kowai gaskiya kuna Allah ne shi ya Allah ya nar mashi idan kana da wa'azi in kai kuskura kai shege daga Allah sai ma kai ka wallahi wurga ka wuce bai da asara ba asara waye ba bari a ga mai daji sifa Allah ko da rahman Allah saki Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah Allahu akbar wannan mai daji kai in kana son kullu lillahi ta'ala ka jara halinka kawai gaskiya ne kowaye kai ina ga ma alaji kowaye in ba ku jara da Allah bai na yi wulga ka wuce wallahi lam yalit wa lam yulat wa lam takul lahu sahiba bai da mata bai da uwa bai da uba kuma wa lam yakul lahu kufuwan ahad kowaye a duniya wallahi in ka taka Allah sai ya taka zama ka lahiya ko in kai wale dai madawo sauke kuma kasa Allah na tuba Allah kai mana kafuwa Allah ka yafe mana muna roƙon ka dan daraja alqur'ani
illa buka da kurakurai Allah ya yi mu akwa wallahi aljannan nan zaka gani duk wa'annan qara'in gonatin da kake gani ran nan Allah zai ce yati bi magalla yawmal qiyama sai kun zo da abin da duk kuka kwasa kuka taskace dan ku zama mawadata ranar tashin kiyama sai a tsaye a ranar tashin kiyama kuma nan wurin ko naira miliyan ba a sa cikin aka ba a cikin kabarinka kai wallahi 1500 ba wanda za a tona kabarinsa a sa shi 1500 a ce to kaga dai saboda dan matsaloli lahira dike da kona malaika ba dai ku dan sanya da za a yi kawun mai so wallahi ba ai in ka kusura ko 1000 aka sa cikin kabarinka wani ya ganta na race girman Allah maka sanan cewa baba dai billahi da ba ni shayi ba na sai da kuwa kan yi dole wajen sai an zata gidara 1000 sai ni zata da wannan gawai Allah ya ji ba mu wannan kai ranar tashin kiyama an ji amma kare ka ana zazzaga ka sun mana tasu alanna yau mai zin din ni'imar da kace sun kwana Abuja kun kwana Kaduna duk inda ka kwana cikin hotel kake kwana ga ayyukan mutane kuna kwana da su ba ku dauki wannan aikin wani abu ba kuna tafargaza kuna iya shege sannan Allah ya tsare ce to ina ni'ima ta da kace sannan ina kudin kasa da aka sata suna ina ai da wuce kace to Allah mai gida suna samu tabaro mu mata da yaya kana da wani da nuka ma kwashe maka da yaya na lantsi da girman Allah sai kin kirji ne da ai kawai dukan kana a cigaba da yi wallahi kuma nan kudin da ka bari ga matanka ga yayanka za ka ga diyarka kawai ta zama wata irin tunani za ka ga tana mugun shaye-shaye ana diyar gidan wani ci kuma wani nan babba a ƙasa za ta rika hita waje tana iskanci da turawa aka ga za ka ga yayanka aka za ka ga matarka sai ta yi dan yaro dan cas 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 ran da shi ta kisa wata riba makwacinka wanda za ku shiri da shi kawai sai ka ga yana yana shigowa gidanka ai ya wuce ta kaje ne won waye ka ta ga wuce ta kaje kai iska mutum ban da sai yake ne kai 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 ko gidanka zo kace wuta ta dauke wallahi haji aka ba ga kowa ne yara ko kowa shi gidan suna shi kawai ga matarka aka ba mu ce aka ba mai ce ko shi ya shiru ya san dai ba ka dawowa ana can mara ya kula mara buka ana ta tambaye ka ka tara kudin kasa Allah ka sauke a ce wannan ma'aikatan wayo tattaka su kawai ake mu a ba man ta kai Qur'ani na kowa ne wani bangara kuma ka ji mun bangara can wannan sai ka ji kuma san ake ta yi haka Qur'ani ya ce ai shi litari ne na kowa saboda litari ne na Allah Allah shine mahalicin kowa to doka ce kuma in ka zo mu sai mu faɗa ba ila malaman bane inda za a rika kan gaggara ma ana shafa ma mai ga baki kana ila ta tsaye da duniya sai ke Allah da lahira ma da ta ujara inda kana san lahira sai ke ujara tun da duniya ina ga ma gaskiyar magana kenan kawai ba wani da hari handa ma da maza da mata duk mai buƙatar aljanna ta haka ne mai ranar kiyama yawma la yanfa'u malun yawma la yanfa'u malun wala banun kaji Allah ce rana ce wadda la yanfa'u malun dukiyar da duka tara a duniya Allah ce ba ta amfani wala banun haka yaya dikkirta kirtan katin da ke gare ka billahi allazi la ilaha illa in malaika ya danke ka ya dan ba su ma amfani komi dukiyar da ka tara ba ta ma amfani komi ka miki amfani ranan illa manata Allah bi qalbin salim sai wanda yake wurin Allah da zuciya ba kutata ba zina ba shan giya ba tsatsa ba alwadi ba kasala ba komai bin Allah nan ne kawai mun an kwanta aka farka cikin gare da ya tashi sai Allah bi ta salloli ya salloli ya dauko Qur'ani ya karatu in ya tuba ci ya kwance shi garin Allah ya waye tayi wani neman abinci in ya dawo an lokacin sallah ya yi sallah yana ta asiri ba yana neman tuba wurin Allah a kan magana da Isha kike zuwa wurin karatun sai ka je ka kai makaranta yaran ka kullun tarbiya kake musu amana da Allah ya baka illa ma ta Allah bi qalbin salim kenan amma yanzu kai da wannan farka farka mai yanzu ku aljanna ba ku cikin badu ba ku kai ka je hada wani washi badu kai daga jin badu cikin duhu ne baka ake ta nitsa kawai a nan shi billahi allazi
wani ya shige kan Twitter, wani na can kan WhatsApp, wani na can kan Facebook, wani na can kan me, to haka za a gani dare guda ana ta caci. In kai tara kane kuma ga gidan balmasi da gidan waye ake cewa a zo a ta tsara tsari matan ku kana ganin an yi masa yamma mata ta babban waya saboda iyo jirgi da jirgin a kare ba ta karma ko kana nan ana yi mata juri ba ta da tura da ɗan ka an san ta ce je a jiro mu duk abin da aka yi gidan balmasi je a wallahi lati ta kunna tana kallon abin ta da ta ji ka sai ta kashi ya sai ta wuce ba da ita ba na ba ne illa man atallaha bi qalbin salim wanda yaje mun Allah da zuciya kwatata guda be wude ita yau ta shi kai qur'ani kidi da zai kuma ga wata kan Allah sabbi ai dan mutum ya mika ilimi mala tunda Allah ya ce wala kadaka tirnahu ala ilmin al alamin kada ba dace yes ignorance ya dole kaga yaro ya tattara kudi har 10,000 ya sayi waya 20,000 30,000 ya sayi waya kuma in ka sayi waya dole ka nemo mata layi ka sayi layi ka lika mata dole ka nemo kudi ka sa kai kira dole ka sa data saboda harkar duniya kaga wani waya ta 40,000 wani ta 50,000 wani ta 60,000 wallahi yan mata ma alaza ta za ta sai ganiya da rafke ce waya ya saura ina saurai ta Allah eh kuma shi ke sa data shi ke sa mata kati si ta hira cikin dare kai kana ganin tiyata na kai tana gida daga bisa ga dawa ta yace kayan da ta dauki hoton ta kawai ta tura masa saurai shi ma na tsakkin shi haka zai dauko hoton ne ya ka zo ka tadda kawai ga su nan haka ake kwana dare ana yi shi da matan auren da ƴan mata da jawarun da dukkan an ya mutse kai haka ake tai billahi da ku shirya za ku ci wuta ku shirya wuta ce za ta ya kai kai tsaye su tarata wallahi in ko ba a san a tai to a yara duk wanda bai sanya tariya yara su yahudawa na ta dole in data ta kare dole ka je ka sau wuta da data ta kare dole a sa kuma a ci gaba da sabon Allah kai ka samu kudi ka samu dukiya banna kawai kake da ita kai amma da an magana kana hago manya kai za ka ganin abin da kake kowa ya daka kallon ka su abin da yake barkan Allah kowa kalli kanka kawai abin da kake ma Allah ko kokari ko lele ta da Allah Allah ka ce mace mu amma mu yi ko jara to sai kai yaya ne modi bo wa illa rabbaka ala lu faralim ala Allah amma dai wala كسرهم لا يشكرون وإن ربك للي الله ما لتنك يا رسول الله لذو فضل على الناس ما أبو تنبواني بمتعي ولكن أكسرهم سيد مبيا رسك متعنا لا يشكرون فاسر السمي موجبهم وإن ربك لا يعلم ما تكن صدورهم لكاو وما يعلن وإن ربك للي الله ما لتنك لا يعلم يا سما ما تكن صدورهم أبن لك قولي واسكن زكاة مباري وما يقول ابن الدرس كي بينا الواشي الله بان أبن دل سنة يقول لنا شاورا شباس إينا زينا إينا كالله أكبر ta wannan malamin Allah sai kan suna rike ni wanda suka wannan mutane Allah sai kan suna rike ni oh mu dai wannan da ana sama haka sai ga mutane wani kuma yana cewa wa an wasa shi ba eh ba mata shi yau kwana za a yi nan sai dai mun gaira zaka da kawai da gaskiya suka da Allah ya sani ba abin da zaka mai dabara ya sani in kana jin dadi ya sani in ma baka ji ya sani kuma ni ta yi duniya ba mai shi Allah ke shi mu na mu makarata ne ba faɗa abin da ke shi ba mu wuce kuma wai a zo a lallaba wai a ce ma wane ne wane ne wa ya mutu wa karkashin aljanna za ka kusa illahi alladhi la ilaha illa huwa in kana san aljanna ka gyara halinka gaskiya ne iya ka gaskiya magana kenan me kenan wani mu zo mu ma lallaban sai ka je lahira kaga abin ba haka yake ba ai kara ga ya ma gaskiya tun yanzu ka gyara in za ka gyara ki gyara tun yanzu in za ki gyara in ba wallahi a gyara wato kuma ya rage na ku ga Allah na ai kamar gobe ne ana san
karkar ganin waje kai kai mu ne mu da kai gare mu shi da Allah alaji inda muka girma can kuwa ba bare mu kana la kana da yakin za ka kuwa ne baka ganin matashi da ganin matasa sai an ga mota an tafi kin wani kawai sai ai accident sai a ce wani ya rasu wani ya kare wani ya haukace kokoro shi ta tabu ko baka ganin haka nan ke kai me kokarin biya da halin mukaji wannan shine gaskiyar labarin sai Allah yake ce wani yaya وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين الله سبحانه وتعالى وما من غائبة با ولا أبن دك أيوا ولين الله في السماء أتكن سمين والأرض كوكما أكسي إن في shine karatun mu illa fi kitabi sai da duk abin da aka yi na cikin littafi duk abin da aka yi illa fi kitabin mubin cikin littafi alaji wallahi da garin Allah ya waye duk irin abin da ka fara kana yi yana na kadar rubuta ka ajin ranar da zaka ga kuma kai kwance wannan awoyin da kai duk abin da kai yana nan rubuta kyakkyawa na rubuta mummuna na rubuta kuma gobe haka za a yi cikin daren haka za a yi duk abin da ka san mun yi kai zuba karatu wake ba wallahi tun da aka fara karatu duk wanda ya halarci wani karatun nan da wanda ke canje ya kace kunnan shi yana ji alƙawari ne daga Allah wallahi duk harafi ɗaya in an karanta kana da ladar goma ba kake karatun ba kawai ka zo da ikhlasi ne bari ka je ka ji maganar Allah bari ka je ka saurari littafin Allah wallahi alazi inda ka zauna har a tashi mala'iku ne lada ce kawai duk harafin alqur'ani da an fade shi lada goma kowa sai ya rubuta mai shi mai jama'a din ya ja a rubuta mai da duk har ga gina da kake gani wallahi alazi ni ma suna nan ana rubuta mai lada goma goma nan duk harafi ana rubuta maka ana rubuta yanzu kai dan uwa inda muka kwashi awa daya ana ja qur'ani ana bayani awan nan dai mala'iku ne wa kiraman kiraman katibi Allah ya ce kiraman masu mutunci masu girma masu daraja mala'ikun Allah katibi da sunne sakatarorin kawai suna nan kawai suna rubuta wani dan wani cikin wani irin wani ya zo lokaci kaza ya tako daga gidanka taki daya kana taka ana rubuta ma dada kana taka ana rubuta ma haka zo da kazo kuma su wannan kiraman din su ne katibi da kawai suna rubutawa yayi kaza an yi kaza an karanta harafi kaza tare da shi yana da lada kaza aya kaza da aka karanta harafi kaza da cike wannan na da lada kaza wannan haka za a yi rubuta muku mata na ta cikin gida suna ta saurare su ma ana ta rubuta musu saboda san bayi da Allah ke kuma duka wannan masana shi ne albarkar Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kirama kaje ni sai yake ce mana ne ya alamuna ma taf'alu to kuma su ya alamuna ma taf'alu su san da abin da kuke aikata ba za ka so kai aikin ba shi mala'ika kawai zai ce ki dalla kin shi kun da muke rubuta mu da kaga sai ka mishi ma ya dake masa ka dalla ran shi da Allah a'a ya alamuna suna sanar da ma taf'alu da abin da kuke aikata ko ne ne wala kuma wanzu ana cikin rubuta lada ko wallahi ka saki layi asan wanda aka ana karatu zai kace kawai ya hido wani shi kawai ya kunno sai ga wata dace tsayaniya ko sai ta tsaro yana ta wani abin nan haka nan ana karatu shi kuma sai yana rubuta mu ya kira ina ne ya aka cike yanzu to ka saki layi ko kuma can sai a koma wancan layi shi ma duk iya shege da kai shi ma ana tsara ta rubuta shi a kai yau mai imani karatun Qur'ani wallahi wallahi ba abin da ke tara lada da yawa ina karatun Qur'ani da ciyarwa gaskiya ne ka ciyarwa kya ya ba yahuda wani sa suke ta kwakwala kwakwalan ku suna nuna muku ai wannan gara kaza wannan ana ci da mun yi almajirai kasan nan ta lalace ta yi wane ne idan karka samu lada kai sa karka yi magana karatun bani kada ka ciyarwa ina ga ma gaskiyar magana Allah ya sani ma in an yi abin cikin gidanka almajirai sun zo ce mu mata ku dauki ka ba su ni inda aka dan kafto da shekara aka zuba aka dan zuba miya ko wace fara dai sai an baka lada da biyo mai in fara masara ce to kai lo mato fara masara ce shi ka
iya gane ba shi Allah ya san ko guda nawa ce haka in dawa ce haka in gero ne haka in fura ce wannan lodin da ka diba ka zuwa almajiri ko ƙara gero nawa ce Allah ya sani ce masalil ladina yunfiquna masalil ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi ya ya kama sali habbatin batar sabara salabe fi kulli sumbulatin mi'atu habba ya ya wallahu yuraykul man yasha wallahu wasun ali ya Allah guni Allah na san bai ga hanyoyi na samu aljanna arha Allah ya sassauta su abin da ya sanya ai ba tsananta abun ba cewa sai mawadata sai Allah yayi kasa kasa da abu nan da yake goma da Abu Hassan ce wanda dai yazo nan muni da jawa shi ne karatun Qur'ani to da an karanta harafi balawu asharam sarfa ga da goma shi kawai na kuma sai ce masalan ladina yunfiquna amwala fi sabilillahi misalan masu ciyar da dukiyarsu dan Allah karka kalli kowa dan Allah kawai kana majare ne ko zo ka sai abinci ne kai azuwa mu abinci kana tonin faska kana tonin buda kawai azuwa mu komai da komai an kashe wa ne rakari 7 sai ta zaro ne da mutum sai to zuwa mu almajare na kashi wannan na shi wannan yau kuma wannan alhaji wannan ladai ko wata fara shinkafa ko dawa ko masara sai sai kama sale habbatin kamar misalin kwaya ɗaya sai ka dauko ta sai ka shuka ta wannan lare wannan sarka da ka bada ta shuka ta ne dan ka girbe ta lahira nan bata saba asanabil ko wace sai ta yi ta zangarniya guda ba in dawa ce in gero ne in shinkafa ce in alkama ce ko me fi kulli tumbilatin mi'atu habba cikin kowace zangarniya guda daya sai Allah ya sa ma kwara 100 shin wannan fara 100 so bakwai nawa kenan 100 sai ce wallahu yudhaifu liman yasha liman yasha akwai bayi ma wanda Allah ke so wannan 100 sai Allah ya talillinta musu ita kawai ya talillinta musu ita ciyarwa na da lara ɗan uwa sosai duk wanda Allah ya mu arziki bai ciyar da talakawa yayi asara duk wanda Allah ya mu arziki yana taimaka ma talakawa yana ciyarwa kawai nazi billahi alazim ya tsere ma tuntun kau ina ga wanda Allah ya bashi iko kullum sai an so kwata ta shinkafa an dafa a sa mata dan mai da yaji a rarraba fi sabilillahi ko ayi miya a rarraba fi sabilillahi naga wanda Allah ya bashi iko da wutiya naga wanda Allah ya bashi iko da wutiya bi ko uku ina ga wanda shi bai da iko yi kullum amma duk juma'a sai yayi kokari ya so tiya bi an dafa shi alama ta fi sabilillahi idan wani ka samu arziki inda zaka rika dawo buhu kullun tana ba da zarka kai la daga rance ina ga wanda Allah ya sare musu zaka kawo sai mutum ya zo a ce an dawo shinkafa buhu 10 a dai rara kawo da rara da ta bi sibi lillahi har umma da suka fada cikin kangi wani fa wallahi sai tashi bai karya ba sai wani shaɗe ko shaɗe da ya je ta dawo masarka yo biyo da ya ci ya ci ya sha suka sha kan shi ya kwanta rama Allah shi abin da yake so kenan to ciyarwa tana da lada karatun Qur'ani na da lada in ba ka karatun Qur'ani in ana yi rafa in ka rona cikin lokacin da za a yi sai ka kwashi lada mai dan bun yawa ranar tashin kiyama awo ake dan uwa da an je aka auna wannan lada kace ta sallah wannan ta azumi wannan na kulli cikin dare wannan gaida uwa wannan gaida uba kyautu ta mu uwa kyautu ta mu uba sai sai ta aika wata lada na ta sauraron mu aziz ce da lokaci kaza Allah baya mantuwa wata tsora ta suke wo kuma san sai ga an ga ko wani uban zunubi a ce to wannan ma'ana shi ne